Yan uwa barkamu da sake saduwa a yau a wani sabon bidiyo. A yau sunan bidiyon namu shine mu aikata aikin alkhairi kafin ranar mutuwar mu. A wannan bidiyon zamu kawo muku ci gaban jaruman Indiya wanda suka mutu, wato ma'ana sun riga sun bar duniya. Da yawa kuna kallon fina-finan wayannan jaruman amma galibi ba ku san cewa ba sa raye ba yanzu. A ta da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon, amma an kaga wani jarumin da kake son shi sosai Allah wanda kuka sai dai a tsabtace kalamai a comment section. Mun gode. A nan muka zo ƙarshen bidiyon, sai mun sake haɗuwa wani sabon bidiyon.